Yadda za ka gane fake alert kafin su yaudare ka su cuce ka. Jama'ar Annabi assalamu alaikum. A yau 'yan damfara suna amfani da fake alert suna cuta da kuma yaudara musamman 'yan kasuwa. A wannan bidiyo zan nuna mana yadda za ka gane su ka kuma kare kanka. Ga hanyoyin gane su. Na farko, idan saƙon da aka turo maka ya fito daga namba ba daga sunan banki ba. Misali, ainihin saƙon banki yana zuwa ne daga official text message. Misali, idan Access Bank ko GT Bank ko First Bank aka turo maka kuɗi, to za ka ga sunan a sama. Idan ka ga namba ne, to yaudara ce. Na biyu, ka duba rubutun. A duk lokacin da aka ce an turo maka kuɗi, to ka nutsu. Ka duba rubutun. Mafi yawanci fake alert yana zuwa da kuskuren rubutu. Na uku, fake alert baya nuna asalin balance ɗin account ɗinka. Ainihin banki zai nuna maka abin da ya rage a cikin account ɗinka, amma fake alert sai dai ya nuna maka credit alert ɗin kawai, abin da ya shigo. Na hudu, screenshot ko kuma receipt na bogi. Wasu 'yan damfara suna amfani da receipt na bogi, amma idan ka lura da kyau za ka ga bambancin rubutu ko kuma logo ko kuma launin rubuce. Kada ka taɓa ba da kaya idan baka tabbatar da kuɗi a cikin account ɗinka ba. Za ka iya tabbatarwa ta hanyar USSD, wato ka danna kai dialing na code na bankinka, ko kuma ka shiga bank app ɗinka ka tabbatar da abin da ya shigo da kuma abin da ke cikin account ɗinka sai ka lissafi. Ka yaɗa wannan bidiyon domin ka kare waninka daga faɗawa hannun 'yan damfara. Assalamu alaikum. Mu haɗa bidiyo na gaba.